Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku saka music player irin waƙoƙi haka a website ɗinku na WordPress ko Blogger, wanda hakan ya sa za ku na samun mutane sosai. So wannan waƙoƙin idan kana sa waƙoƙi a website ɗinka ana samun visitors, amma yawanci adadin ba su cika approving ba, yawanci sai bayan sun yi maka approving ake. Akwai hanyoyin sakawa CD suna da matuƙar yawa, suna da matuƙar kuma wahala wasu. Sai na in zaɓo muku wanda nake amfani da wacce tafi kowacce sauƙi a ciki. So da farko idan ka buɗe datar ka misali, so akwai HTML wanda zan sa muku link ɗin shi da kuma site ɗin da zan yi amfani da shi a yanzu. Misali wannan site ɗin na Cloudinary Storage. So wannan Cloudinary Storage ɗin nan wani online storage ne wanda ake amfani da shi, wanda kamar irin Google Drive da Mediafire da sauransu yake. To amma shi wannan har yanzu mutane ba su mai da hankalinsu kan shi ba, saboda gaskiya ana ɓoye sirri, ana ɓoye abubuwa haka a kansa sosai. Bari mu jira shi ya buɗe. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan site ya buɗe, za ku ga gashi nan har fallodi, ina da irin fallodi haka wanda nake ajiye abubuwa na haka a kai. So mu yanzu ba gurin wannan fallodin muka zo ba, ga abubuwa na waƙoƙi haka wanda na saka da sauransu. To da farko za ka danna wannan gurin plus ɗin, sai ka sako shi abin da za ka yi amfani da shi kenan, sai ka taɓa my file. Sannan sai ka zo ka shiga wannan gurin kamar downloading ɗin, sai ka zo ka zaɓo shi wannan audio naka wanda za ka saka. Bara mu gani, ina jin yana nan. So bari mu ga record. Kun gan shi nan? Okay. Bari mu jira shi ya hau. Kun gan shi nan a nan ƙasa ina loading, ya je 100%. So wannan da kuke gani shine sound ɗin wanda muka saka, sai ka danna ɗige-ɗigen nan kamar za ka yi share, sai ka yi copy na link URL, sannan sai ka fito free. Bayan ka fito, wannan HTML ɗin ma zan sa muku link ɗin shi a description, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa edit, misali yadda dai ka ga dama kai. Wannan gurin iya wannan ku kalla, zan yi selecting iya audio file link misali. Kun gani? Kawai sai ka yi paste. Gashi nan. So sai ka yi haka. Sai ka danna kai select all gabaki ɗaya, sai ka kwafe su, sai ka fito. Bayan nan, bayan ka gama haka, sai ka fito free na cikin Chrome ɗin da ka je ka yi ga cikin Blogger wanda kake da shi. Misali, sai ka danna gurin new post ɗin nan, sai ka jira shi. Bayan nan kun ga automatically yana a ɓangaren abin nan HTML. So idan ba a confirm mux yake irin confirm viewers, to sai ka mai da HTML ɗin nan misali, sai ka zo ka danna nan gurin. Sai ka paste ɗin shi wannan abin da ka kwafo gabaki ɗaya, sai ka zo ka yi public misali. Saboda yanzu ina a HTML. Bari mu jira shi ku gani. So bayan nan sai ka zo ka view post ɗin da kai, saboda mun saka player yanzu haka da komai da komai. To kun ganta nan ta bayyana? Ga ta nan da sakon shahida, bari ma muku play ku ji. Assalamu alaikum warahmatullah. Kun ji murya ta ce. Yawwa barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. Amma kafin mu ci zuwa ga bidiyon, kada ka manta ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun samu bidiyo kai tsaye za su sanar da kai. A kowanne Blogger ko WordPress. So ita WordPress irin wannan, idan nace zan gwada muku WordPress ɗin ma duka bidiyon zai tsawo ne, amma a custom HTML ake sakawa. Okay, mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.